Assalamu alaikum jama'an channel, barkamu da sake haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon na sake gabatar muku da wani application mai suna Clear Scanner, wanda wannan application na amfaninsa shine zai na iya copy rubutu a jikin photo. Sannan kuma application yana iya ajiye ma takardu ko kuma in ce documents ɗinka wato na karatu da kake so ka adana a ciki da email ɗinka. To wannan application na Clear Scanner yana iya ajiyewa. Amma kuma a hali yanzu mu bayanin da muke so mu yi, ina so yi muku bayani ne akan yadda za ku aje ko kuma in ce yadda za ku copy rubutu a jikin photo. A baya na taɓa bayani akan wani application mai suna Textberry wanda shi ma yana irin wannan abun, sai dai kuma Clear Scanner ya kasance a fi shi daɗi, shi yasa na sake gabatar muku da wani application mai suna Clear Scanner. To da fari menene ake nufi da kuma copy rubutu a jikin photo? Akwai mutane da dama a bidiyo na baya da ya wuce suka yi tambaya cewa su ba su san ya za a yi su copy wannan rubutun ba, duk da ma sun kalli wannan bidiyon, sannan kuma ba su fahimci wani irin rubutu ake kwafa a jikin photo ba. To insha Allah idan kun natsu kun kalli wannan bidiyo daga farko har zuwa ƙarshe, za ku ga akan menene ake magana, sannan kuma wani rubutu ne ake kwafa a jikin photo. To da fari bari in je gallery in baku misali abin ko gani. Idan a ce kana da wani photo wanda ya kasance rubutu ne a ciki kamar wannan yanzu, kana da photo wanda ya kasance gaba ɗayansa rubutu ne, sa'annan kuma kana so wannan ɗan rubutun da yake cikin nan ka yi copy su, ko kuma in ce kana so ka ɗauke wannan rubutun nan ka ajiye su a cikin documents ɗinka, sa'annan kuma ka zo ka yi printing ɗinsu. To wannan application ɗin zai kasance zai taimaka ma wajen kofa ma wannan rubutun nan ba tare da ka zauna kana ta rubuta shi a cikin wayanka ko a cikin kwamfutanka ba. To da fari kana buƙatar download wannan application mai suna Clear Scanner a wayanka. Ana iya samun application a Google Play Store, sannan kuma za ka iya searching shi a cikin Opera ka same shi. Suna application ɗin Clear Scanner, kada ku manta. Sannan kuma ƙarshen wannan bidiyo zan nuna muku inda za ku bi ku yi download wannan application ɗin. Da zaran ka download wannan application mai suna Clear Scanner kuma ka install ɗin shi a cikin wayanka, abin da za ka yi nan wajen shine sai ka bude shi. Kana buɗe wannan application ɗin, abin da zai fara kama shine wannan rubutu, daga nan sai ka yi allow. Kana allow za ku ga alamu guda biyu a ƙasan nan, gallery da kuma image. Wannan amfanin gallery nan zai kasance za ka ɗauko hoton da ya kasance a cikin wayanka a aje, sannan kuma hoton rubutu ne zalla kake so ka kwafa a jiki. To da fari abin da za ka yi nan sai ka taɓa wannan hoto na gallery. In kuma kana da wani littafi a aje a gefe wanda kake so ka ɗauka a hoto kuma ka copy rubutun, sai ka taɓa wannan kyamaran sai ka shiga ka ɗauka hoto kenan. Amma bari yanzu mu shiga mu ɗauko wannan hoton da muka yi saving a cikin gallery na wayanmu, sai mu shiga nan wajen kenan. To bayan ka shiga sai ka shiga kyamara ka nufi inda ka aje wannan hoton naka na yake. Kana taɓa wannan hoton da ya kasance rubutu ne zalla kake so, sai ka taɓa OK. Kana taɓa OK za ku ga ya kawo muku wannan hoton nan da ya kasance rubutu ne a ciki, sannan kuma ga wani ɗan alama nan da za ku seta inda rubutu yake. To abin da za ku yi da wannan za ku seta shi kasance kun sa rubutu a tsakiya. Wannan rubutun da kuke so ku kwafa ya zamanto yana tsakiyar wannan alaman kalon nan. Kana yin haka abin da za ka yi sai ka taɓa wannan alaman good na gefen nan. Kana taɓa wannan alaman good nan za ku ga ɗan yi loading, daga nan zai shigo da wannan page. Abin da za ka yi nan sai ka taɓa wannan document na saman nan a nan wajen. Kana taɓa wannan document nan sai kuma abin da za ka yi nan sai ka taɓa color. Kana wannan abin da za ka yi next shine sai ka taɓa wannan alaman good nan. Kana taɓa wannan good za ku ga ya sake dawo da ku wannan page ku na farko kamar yadda kuke gani haka. Sai dai kuma ga wannan hoton da muka taɓa. Abin da za ku yi nan shine sai ku taɓa wannan hoton sau ɗaya. Za ku ga shiga da ku wannan page. Alamu kenan ya gama ɗauke rubutun nan. Yanzu inda za ka yi copy rubutun nan shine sai ka taɓa OCR. Wannan alama na ƙasan da kuke gani nan shi za ku taɓa. Kana taɓa wannan alama OCR nan yana tambayan ka wannan rubutun da yake jikin hoton yaren Catalonia ne ko Danish ko Dutch ko English ne ko Finnish ne ko kuma a Faransai, Germany ne ko dai a wani yare ne da ya kasance a jikin wannan littafin. Amma wannan littafin nan da yake bayan ko in ce wannan rubutun da yake bayan Turanci ne. To sai mu zaɓi wannan English ɗin, daga nan sai mu taɓa OK. Za ku ga ya ɗan yi loading ɗan kaɗan. Ba tare da ɓata lokaci ba za ku ga wannan rubutun da yake jikin wannan littafin ya kofo mana shi. Kuna ganin su gashi ne yanzu gaba ɗaya rubutun nan. Idan kun sauko da shi kun ga gashi na rubutun, sannan mun taɓa wannan note ɗin nan mun shiga nan. Idan mun shiga OCR ɗin za ku ga wannan rubutun nan. Kun ga a farkon wannan littafi na saman nan abin da aka rubuta checking the tension. Kun ga kuma ya kofo mana wannan checking the tension. Kun ga yanzu a halin yanzu za mu iya goge wannan rubutun nan mu jara shi yadda muke so. Sannan kuma idan kana so ka copy wannan rubutun sai ka riƙe wannan rubutu guda ɗaya, daga nan za ku taɓa na digo nan sai ka taɓa select all, daga nan sai ka cut, wato kai cutting ɗin shi ka ɗauke shi gaba ɗaya kenan. Yanzu haka ka riga ka ɗauke wannan rubutun nan. Idan kana so ka je ka mai da shi kamar document haka ta yadda za ka je a ma printing ɗin shi a cikin kwamfuta, sai ka je ka buɗe application ɗinka na Microsoft ko kuma kana da WFP Office. Ka buɗe WFP Office ɗinka,
in kana so ka mai da shi document ka aje kenan. Daga nan sai ka taba alaman plus sign nan, daga nan sai ka taba wannan document blank. Duk inda ka je ka rike da hannu haka kana sakiya za ku ga ka muku alaman paste. Kuna taba wannan paste nan za ku ga zai sauke muku wannan rubutun nan na jikin wancan littafin gaba ɗayan su. Sannan kuma za ka iya gyara abin da kake so a ciki, za kuma ka yi karin duk abin da kake so a cikin wannan littafin. Kai ma za ka iya abin da ka ga dama da wannan rubutun, sannan kuma ka je ai ma printing din shi. In kuma kana so za ka iya tura ma wani abokin ka aka a cikin WhatsApp. Misali kamar yanzu ka shiga WhatsApp ɗinka kake so ka tura wannan rubutun nan ma abokin ka ba tare da ka zauna ka yi typing din shi ba. In ka shiga yanzu haka sai ka taɓa wajen rubutun, daga nan sai ka riƙe haka. Kana sakiya kun ga pasting ya dawo, daga nan sai ka taɓa wannan pasting ɗin nan. Kun ga rubutun gaba ɗayan su ya cire sai ku turna send. Kun ga gashi nan wannan rubutun da yake jikin wancan littafin nan. Mun mai da shi rubutu haka ƙararrawan da za a iya canjawa, za a kuma iya gyara abin da ake so a ciki. To da wannan na kawo wannan ƙarshen bidiyo na wannan satin, sai mu sake haɗa da wani sabon bidiyo da na sake kawo a nan gaba. Kada ku manta ku yi subscribe a wannan channel, sannan kuma ku yi share na bidiyo in har ka kasance bidiyo ɗin kuna jin daɗin shi ko kuma kun ƙaru da shi. Sai kuma batun da na gaya muku akan yadda ake download na application. Kamar yadda ɗazu na gaya muku, ana download na application ɗin a cikin Google Play Store. Wannan waje kenan, wannan mai suna Google Play Store. Za ka buɗe wannan Google Play Store nan, da zaran ya shiga cikin Google Play Store sai ka taɓa wajen rubutu na saman nan. Abinda za ka yi nan sai ka rubuta kalli scanner. Kana rubuta clear scanner kamar haka, abinda za ka yi nan wajen shine sai ka danna alaman go nan. Kana taba wannan go nan zai kama wannan application din, shine a na farko sai ka taba kai install wannan application din. Sannan kuma ku kula ku kalli photon application din. Kada ya kasance kun je kun download wannan application wanda zai kasance ba shi ba. Nagode, sai mun sake da ku a wani sabon bidiyo.